mahaifiyana cikinta shine ya zamo makwancina, na yi wata 9 ina kwanci a cikinta. Kafin ta haife ni tana fuskantar hatsarin ko ta mutu ko ta rayu ko ta gamu da cutan da bayi da magani. Ta zo ta haife ni da ƙyar, tana aihuwa na raɗaɗin naƙuda yana jikinta, idanta yana kaina, tana neman ta san shin ina lafiya, shin ina lafiya. A lokacin gaba ɗaya zafin da take fama da shi na naƙuda ya bushe idan ta samu ɗanta yana cikin lafiya. Ta rungume shi tun daga lokacin ba yi da abin da zai ci sai mamanta, nononta shi yake sha, madara daga jikinta. Duk abin da ta ci mai tasiri na abinci shine yake komawa ya zama wannan madara, kai kuma shine kake shanyewa a kullum. Kai fitsari, kai kashi, da daddare ba bacci, in baka da lafiya ba ta da kwanciyar hankali, sai ta shekara 2 cir tana wannan wahala, min zuƙaƙin ila zuƙaƙin. Sannan ta yaye ka, daga yaye ka tsiri gagara, ta ci gaba da yi maka wahala har sai ka kai shekara 7 kana kashi da fitsari a jikinka tana wankewa. Daga nan ka kai shekarun murahaka, kana rashin jin magana, ka nemo fada, ka bigi dan mutane, ka je ka hau garu ka fado. Duk musiban da zai same ka kafin wani ya yi kuka a kai ita za ta fara yin kuka, kafin wani ya damu ita za ta fara damuwa. Iyaye fa ba su bacci, iyaye mata fa ba su bacci a kan ɗa, ba su bacci sai ɗa ya yi bacci. Wallahi wani lokacin har ka kai shekarun girma da ka mallaki hankalinka, mahaifiyanka ba za ta iya bacci ba sai ka dawo gida ka kwanta, ta tabbatar da ka yi bacci sannan ta je ta kwanta ta yi bacci. Har ka tsufa idan mahaifiyanka tana raye, zuciyanka muta'abbidun fi hawak, mutatayyimun fik, zuciyanka yana bautan sanka, yana dakon sanka. Duk abin da za ka yi in duniya gaba ɗaya za ta juya maka baya, wallahi uwanka ba za ta juya maka baya ba, ba za ta juya maka baya ba. Shi yasa al'umuma abu ne mai wahala. Da yawa akan ce iyaye mata suna goyon bayan ɗa, akan samu haka da gaske ne, amma abin da Allah ya saka a zuciyar iyaye mata na tausayin ɗa ne ya shige tunanin mutum. Kana tausaya musu, kar kana zagin mahaifiya akan ɗanta na yin laifi ta ƙi ta rabu da ɗan, kar ka zage ta. Wani abu aka saka a zuciyarta da ba za ta iya cirewa ba. In duk duniya za su ƙi shi ba za ta ƙi shi, za ta jawo shi a ciki. In duk duniya za su taru za su jefa ɗan nata a wuta, za ta iya ce a jefa ta a wuta a maimakon. Wallahi in ɗa yana ciwon yatsa, zafin da uwansa take ji a jikinta ya fi zafin da ɗan yake ji a jikinsa. To ya za a yi mutum ya saba ma iyayensa ya zauna lafiya? Ba za ka zauna lafiya ba, babu kai babu arzikin duniya, sai dai ka ga ana arziki. Babu kai babu natsuwa da rahatul bal. Mutanen duniya ba za su so ka ba. Duk mutumin da ka gan shi da daraja a duniya, to mace ne ta mayar da shi mai daraja. Kullu rajulin azimin wara'a imra'atin azima. Duk wani mutumin da ka gan shi, ko shugaban kasa, ko malami, ko basarake, ko attajiri, ko wani mutum mai sharafa da shuhura, wallahi ya taka kafan gyatumansa ne ya samu wannan daraja. Iyayenmu mata babu abin da za mu ce muku sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Wahalan da suka yi a kanmu ba za mu gane ba sai mun haifi ya'ya mun ga irin san da muke musu. To daga nan idan ka haifi ɗa ma ka ga irin san da kake masa, to san da uwansa take masa ya ninka naka sau 10. Wani ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, ina son ka min izinin fita yaƙi. Manzon Allah ya ce, mahaifanka biyu suna raye? Ya ce suna raye. Annabi ya ce, fa fihi ma fajahid, ka je ka musu biyayya, shine jihadinka. Wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi, wani mutum ne ya fi haƙƙi a kaina? Annabi ya ce, gyatumanka. Sai wa? Annabi ya ce, gyatumanka. Sai wa? Gyatumanka. Na hudu sai ce babanka, ko na uku ya ce babanka. Rashin biyayya ma uwa, ko mun darajar mutum zai iya mutuwa babu imani. Wallahi babu wai alakan tsakanin ɗa da iyaye, babu wai maganan cewa ni yanzu ni ne ya kamata a yanzu a saurara mun abini dan na kai wani martaba ko wani kwaloluwa na shekaru. Babu wannan a tsakaninku.
ko mushrika ne uwanka ne, ko mahaukaciya ne uwanka ne, babanka ko mahaukaci ne babanka ne. shi yasa mai saba ma iyaye ba zai taba gamawa da duniya lafiya ba. Allah yana fishi da shi, duniya ma tana fishi da shi, halittun Allah ma suna fishi da shi. Kar ka saba ma iyayenka, daban da uwa kar a saba mata. Annabi ya ce mataki na biyu cikin manya-manyan alkaba'ir shine huququl walidaini, saba ma iyaye.